Ni ba namiji bane, mace ce kuma kar ta san kar ni da ke har gidan uwarki na sani kar nake kallon ki wallahi. Kika sake zagi na sai kin yi nadama dan gutsun uwarki, dan fitsinin tsinin gindin uwarki, dan gatan babarki. Ki zo ki same ni yanzu ina gidanmu dan tsinin gindin uwarki. Kuma in biki sa an yi reporting account ɗina ba ni zan sa a ina gidan gindinan uwar babarki. Jaka da ƙiƙiya dabba. Ai ni na fi son wanda ya san ni ɗin dama kar ta san kar. Ki zo gidanmu in kin haifu dan kutumar ubanki. In dai kin haifu, in dai an ɗiga miki jini, in dai 'yar sunna ce ke ba ɗauraya ba ce ba 'yar satan kwana ba ce ba 'yar gindin aro ba ce dan gindin babarki ki zo ki same ni yanzu ina cikin gida.